san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Ban san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Ban san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Allah la ilaha illallah, Allah rabbana ya ilahi. Allah la ilaha illallah, Allah rabbana ya ilahi. Taimaka mun rabbana jama'ar biyayye. Kai salati rabbana ga dan gidan Larabawa, adadin da bai da ƙarshe ga Muhammad bai jinin Hashimawa. Sa alihin sa kasa a sahabu sun bi manzo biyayye. Ban san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Dole ne in kasu da kai na in gaida Shehu Tijani, ga dan uwansa mai zaganya Shehu na Jilani. Barhama mai wanke duk wani dattin masu kin shi biyayye. Taka lafiya ya Abu Alkasim mai kashe kafirawa, kaci su kaci gumakan nasu jarumin jarumawa. Jarumin rabbana yana taka ya ma'aiki biyayye. Ban san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Gingimari girman ka daban ne ko cikin Larabawa, mai taguwa ya Rasulillahi kai ka ɗaure kiyawa. Dole in zazzaga maka baiti ya ma'aiki biyayye. Kullum zuciyata tana ta tunanin ayyalir ainaini. Ban san ba ko yaushe ne ya Mahmudu manzo Fulani. Ya ilahi ayi min wannan da ma'aiki biyayye. Ban san ba ko yaushe ne za ni gamo da manzo biyayye. Ya ilahi roƙo zan ƙara zuciya haskaka mu da rayuwa ta gami da tabi'a. Ya ilahi karɓa mu dan isar wanda ranar mashar ka kira shi biyayye. Assalamu alaika ya Mahmud. Assalamu alaika ya Mahmud. Assalamu alaika ya Mahmud. Ya jama'a duk mu ce alhamdu. Mahmud ne manzon mu habibi. Ga shugaba wanda bai taɓa aiki. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Allah na kira Mahmudu. Manzo na kira Mahmudu. Ya sahibu taji wal mi'raji. Manzo sahibu taji wal mi'raji. Allah la ilaha illallah. Allah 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 la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha